بسم الله الرحمن الرحيم. مجلس أعاجين جماعة إزالة البدع وإقامة السنة تقرم حكومة فنتوة تجهر كذنا ودى تحت فنتوة ديبشان دنسراوة بشان قرقشن جاغوران چن وكيلان تنجها الحاج أبو بكر ساني ستات أغنائزين سكتري الحاج صحابي محمد ستات ترينو أوبسا وغا أسمان لكمان ستات كماندان الحاج أسمان تاهر ستات غروب ليدا الحاج عبد الله بولد ستات باترول 2 da kuma shugabanninsu na division Alhaji Liyu Muhammad Puntua divisional leader da Malam Sani Adam Nasarawa divisional leader da sakatarorin su da sauran yan majalisar su tana sanar da yan agajin karamar hukumar Puntua cewa ta shirya gaggarumar samina campaign don ci gaban yan agajin ta a ranakun Alhamis da Juma'a da Asabar da Lahadi 22 zuwa 25 ga watan 2 shekara ta 2024 a babban masallacin Juma'a dake Zaria Road Puntua mai taken gudunmuwar yan agaji don inganta tsaro tare da hanyoyin taimakon farko na zamani. Wannan samina jami'an tsaro sun shirya tsaf domin bada gudunmuwar su a wannan samina. Wannan samina ce wadda za ta amfane ka, ta amfane su, ta amfane mu, ta amfane ni, sannan kuma ta amfane jami'an tsaro tare da al'umma gari baki daya. Dangane da muhimmancin wannan samina, shi kanshi daraktan agaji na jihar Katsina Alhaji Abdullahi Ayan Bakori da state secretary Alhaji Mahmud Gambo inda suka ce su ma ba za su bari a ba su labari ba da su za a yi wannan samina. Don haka dan uwa, ina mai baka shawara kai ma ka zo a yi wannan samina tare da kai. Sanarwa daga majalisar agaji ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna ta karamar hukumar Puntua tare da murya Abubakar Idris Puntua SA Media Park of Jubilee Puntua local government.